Siyasa ba da gaba ba. Labari na biyar, ƙarshen alewa. Marubuciya Rashidat Muhammad Rashu. Samarin biyu uban gishiri da yawu na zaune a cikin kurkuku suna hira cikin farin ciki sakamakon gobe za su kammala wa'adinsu. Suna tattauna irin muggan abubuwan da suka jima da shiryawa akan za su aikata da zarar sun shaƙi iskar 'yanci. Matasan biyu sun yi ƙaurin suna a harkar daba, shi yasa ma sabon ɗan takarar nan Comrade Kabir ya zo ya yi belinsu don su taya shi yaƙin neman zaɓe. Wasu kan aljan da ke gefe wadda tun da suka fara maganar bai ce komai ba. Yana kallon su cike da mamakin duk da shekaru da suka ɓata a gidan yari amma har yanzu ba su daddara ba. Yake kuma mamakin yadda za su biya wani ɗan siyasa don su masa bangar siyasa. Wasu kan aljan ya jima a gidan yari don su uban gishiri ma sun zo sun tarar da shi. Yawu ne ya juya ya kalli wasu ya ce masa, "Oga wai kai yaushe za ka fita ne? Don in ba ina tsoron yin ƙarya ba sai in ce ka fi shekaru 10 a gidan nan." Kan aljan ya yi murmushi ya ce, "Tun da gobe za ku fita, yau kam ya kamata in ba ku labari na." Cikin ɗauki suka dawo kusa da shi suka zauna. Kan aljan ya yi gyaran murya ya fara, "Bana shekaru na 24 a gidan nan. Asalin suna na Usman Abubakar. Na taso cikin sakalci da shagwaba. Kasancewar ni kaɗai ne ɗa namiji a wurin mahaifina. Hakan ya sa baya taɓa ganin laifina. Komai na aikata sai ce wai ai ni yaro ne. In na girma zan daina. Na zama ba mai faɗa mini in ji, na daina zuwa makaranta duk inda ake rikici ina wurin. Na yi ƙaurin suna wadda hakan ya sa 'yan siyasa nema na domin yi musu bangar siyasa. Ya zamana duk wani ɗan siyasan da nake tare da shi to babu wadda ya sai nuna shi da yatsa saboda tsorona da ake yi. Duk irin baƙin jinin da na yi a wurin jama'a a hakan ummi take mutuwar sona. Kullum a cikin yi min nasiha take akan in daina wannan mummunar sana'a. Ƙaunarta da nake yi ne kaɗai yasa nake ɗaga mata ƙafa. An sha a kama ni a kulle, manyan 'yan siyasa suna fito da ni. A haka har wata rana masu gidana suka sa na kashe wani mutum, ashe mutumin yana ɗaya daga cikin jigajigan siyasar ƙasar nan. Lokaci ɗaya gari ya ɗauka. Iyayen gidana suka umurce ni da in gaggauta barin garin, in ƙura ta lafa sai na dawo. Har na shirya kayana zan gudu sai ga ummi na sanar da ita batun tafiyata. Don ita ce kaɗai ba na ɓoyewa komai. Ran ummi ya ɓaci sosai, ta fashe mini da kuka. Ta hau mini nasihu masu karya zuciya. Ta tabbatar mini da cewa idan har a wannan karon ban shiryu ba, ba ta ga amfanin rayuwarta ba. Ta mini barazanar cewa za ta kashe kanta kawai ta huta da irin baƙin cikin da nake tusa mata ita da mahaifiyata. A karon farko a rayuwata na ji na tsani kaina, zuciyata ta karaya, na ji na gaji da wannan ƙazantacciyar harka. Na ɗaga kai na kalle ta, ta ƙara bani tausayi. Tun muna yara take so na, ba irin zuga ta da ba a yi ba kaina, amma ba da taɓa cire ran wata rana zan shiryu ba. Na yi murmushi na ce mata ki sa a ranki cewa daga yau na bar harkar daba. Zan komo mutum mai kamar kowa. Mu yi aure mu rayu cikin farin ciki. Nan take hawayen farin ciki suka ringa koranya daga idanunta. Daga ranar na daina karɓar duk wani umarni daga iyayen gidana na watsar da harkar daba. Da yake ni ɗaya ne nake iya aikata duk wani abu da suka sa ni, komai hatsarinsa sai suka hau binciken silar shiryata. Daga ƙarshe suka gano ummi ce sila. Aka sa mana ranar aure ni da ummi. Wata rana ina gida ana gyara mini ɓangaren da zan zauna ni da ummi, sai kawai babban yaro na shigo da gudu yake shaida mini cewa wasu mutane sun tare ummi a hanyar makaranta sun daɓa mata wuƙa a ciki. Haruɗi na fita da gudu. Muna isa wurin muka tarar an garzaya da ita asibiti. Na same ta kwance cikin jini shame-shame. Na ƙarisa da gudu na durƙusa a kusa da ita ina hawaye. Ta kalle ni ta yi murmushi ta ce, "Na gode Allah da ya kawo mini kai kafin in cika. Na yi burin a ce na aure ka. Tun muna yara nake kallon ka matsayin mijina. Ashe ba zan ga wannan ranar ba." Na rufe mata baki, na juya na kalli iyayenmu na ce musu su ɗaura mana aure. Nan take suka ɗaura mana aure. Na riƙe hannunta tana mini murmushin farin ciki har ta cika. Na yi kuka a ranar kamar raina zai fita. Muna fitowa yaro na ya faɗa mini ai iyayen gidana ne suka sa a kashe ta. Cikin ɓacin rai da baƙin ciki maras misaltuwa na je na daddatsa su. Jami'an tsaro suka zo da bataliya guda suka kama ni. Kotu ta yanke mini hukuncin ɗaurin rai da rai. Wannan shine labari na. Na tuba yanzu ko kiyashi ba zan iya kashewa ba. Don haka kar ku bari 'yan siyasa su mayar da ku karnukan farautarsu.
ba ni da wani buri da ya wuce yafiyar Ubangiji ko ya sake sada ni da ummita a ƙiyama. Ubangishiri da Ya'u da ke zaune suna sauraronsa suka yi zugum, jikinsu ya yi sanyi. Labarin ba ƙaramin shiga jikinsu ya yi ba. A cikin karera zuciya Ubangishiri ya ce, Oga, tabbas labarinka ya sanya ya yi mini gwiwa. Lalle bangar siyasa ba abin yi ba ne. Don haka ina fita sana'a zan kama. Dama ni tsohon ɗan acaɓa ne. Ya'u da ke zaune ko motsin kirki baya yi ya ce, Ni kan ma ina ganin fasa fita zan yi, don gaba ɗaya jikina ya mutu. In ko na fita ba ni ba tayar da zaune tsaye sam. Ƙarshe.